Za a iya cewa mai faruwa ta riga ta faru, domin ko fargabar da ake da ita a Niger ta ƙare. Sojoji sun sanar da juyin mulki. Sun sanar da hamɓarar da gwamnatin shugaba Bazoum wanda aka zaɓa a dimokuraɗiyance a matsayin shugaban ƙasar Niger a 2021. Kakakin sojojin Ahmadu Abdurrahman ne sanar da juyin mulkin. Ya ce, mu jami'an tsaro mun yanke shawarar kawo ƙarshen wannan mulki. Biyo bayan taɓarɓarewar yanayin tsaro da lalacewar tattalin arziki da rashin gwamnati mai walwala. Muna tabbatarwa da 'yan ƙasa da kuma ƙasashen duniya cewa za mu tsare mutuncin hukumomin da muke da su a hannu kamar yadda yake a tanadin kare 'yancin ɗan adam. Duka wasu cibiyoyi na jamhuriya ta 7 da aka kafa mun dakatar da su. Haka kuma, kada wasu abokan hulɗa na cikin gida su yi mana katsalandan. Babu wani ƙarin bayani game da halin da Muhammad Bazoum ke ciki a yanzu, wanda ake tsare da shi tun a safiyar ranar Laraba. Tuni dai kasashen duniya suka fara Allah wadai da wannan juyin mulki tare da neman a saki shugaba Bazoum. Kamar yadda sakataren harkokin wajen Amurka Anthony Blinken da ke ziyara a New Zealand ya bayyana. Blinken ya ce, muna bibiyar yanayin da ake ciki a Niger. Na yi magana da shugaba Bazoum a safiyar yau, kuma na bayyana masa cewa Amurka na tare da shi a matsayin shugaban da aka zaɓa a dimokuraɗiyya. Muna kira da a gaggauta sake shi, kuma muna Allah wadai da juyin mulkin da aka yi masa. Sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce ya yi magana da shugaba Bazoum kuma ya tabbatar masa cewa yana da goyon bayan Majalisar Ɗinkin Duniya. Nijar dai na fama da masu ikirarin jihadi ne kashi biyu. Ta fuskar kudu maso yammaci, ƙasar na fama da mayakan da suka kutsa kai daga Mali a 2015, sai kuma ta ɓangaren kudu maso gabas, inda take fama da mayakan Boko Haram da ta samo asali daga Najeriya. Duka waɗannan mayaƙa na da alaƙa da ƙungiyoyin Al-Qaida da kuma IS, kuma suna yi wa shugaba Bazoum kallon ɗan amshin shata, ganin yadda yake da alaƙa mai kyau da Faransa da sauran ƙasashen yamma. Wannan ne dai juyin mulki na 4 da aka yi a Nijar tun bayan samun 'yancin kai da ta yi daga Faransa a 1960, kuma an ta yunƙurin juyin mulki a lokuta da yawa waɗanda ba su yi nasara ba a ƙasar.